Ni malam ban taba haduwa da shi ba, ban taba ganin shi ba, gaba da gaba da ba mu taba haduwa ba, kuma ba mu taba magana da shi ko da ta waya ba. Na ji mamakin wannan zumunci, amma kuma ba abun mamaki ba ne, saboda shi malam makocina ne kuma abokina ne, akwai zumunta mai karfi a tsakanina da shi. To ina ganin na ci arziki ne, arziki biyu duka, da arzikin alkur'ani da kuma arzikin malam duka gaba daya. To malam alkali Zaria, muna maka barka da zuwa, muna farin ciki da zuwanka. Allah ya saka maka da alkhairi da wannan ziyara, kuma muna roƙon a mana kalmomi, a yi mana addu'a kuma insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. يو إتشيرانا الجمعة كما إتشيرانا تترى قوة صفر هجرية النبي صلى الله عليه وسلم دقى مكة زوا مدينة شكرا جبود الريه إلى 48 wanda ya daidai da 24 ga watan 7 miladiyar haihuwar annabi Isa ibn Maryam in sahha 2026. Gama wannan masallaci mai tarin albarka da ke gidan dan uwanmu Malam Muhammadu Junaidu a nan cikin garin Bauchi, a kuma cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Babu shakka mun zo wucewa zani gidan abokina Malam Miqdad Yahuza Bauchi, sai na hango malam yana majalisi, sai na ce mishi mu tsaya, kuma muka tsaya har muka shigo cikin wannan masallaci, muka samu malam yana gabatar mana da darasi akan wani abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya. Yana magana akan alma'asiya, saban Allah. Wannan abin malam ya karanta wata aya mai ban tsoro. falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihi abwaaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghta fa idha hum mublisun. Yayin da al'umma suka manta abinda ake musu wa'azi da shi na alqur'ani da hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, zamu bude musu kofar komai. Duk wani abu da ka sani sai Allah ya bude kofarsa, wanda halin da muke ciki a yanzu kenan.